Let's go! Tisuwa azumin nan. Ya ne? Wai da Allah yau in mun kai 20 da nawa ne Yau saura 29 chip. Kai ka ce mu Mu cika azumin mu. yau in mun kai ɗaya kenan? Eh. To ai an kusa gama. An dau hanya. Wayya bakin ka yake motsi. Ai bushewa baki na yake wallahi yanda ka san bayan kada. Wallahi ya lashe baki kake batun dadin ka. Wallahi yanda ka san kada haka baki na ya bushe. Azumin bana bai da goma na marmari, yunwa ya sa ina mabaki kallon fari, hulan koko na kaman dan Taliban, ni na rasa ganewa ma ina ne gaban. Daɗin watan nan ma an ɗaure shedanu kuma gayu da mata. Da rana tsakan nan mutanen nan ka duba abun da suke yi, na san muguntan da zan musu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Let's go! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ashhadu an la What? Ayo!